Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓin Allah za mu bi dan shi ne zaɓin gaskiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Da farko na sa Allah Ubangiji mahaliccin duniya. Duk duniya kai ne ɗaya san baka abokin tarayya. Tun babaɗin kai kake a gurin ka muke yin godiya. Allah mun gode maka Aliyu yayi mulkinsa da lafiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Ka kara salati gun Rasulina Muhammadu khairul anbiya. Ka sa ahalinsa sahabbansa su hudun nan sun cika gaskiya. Abubakar, Umar, Usmanu da Ali Haidar kunje mazanjiya. Sun jaddada kalmar Allah gaba ɗayansu mu ne musu godiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Allah ya ji kan tsohon sarki Ibrahim Abdulkadir. Ga sabon sarkin namu Aliyu jikan Abdulkadir. Hasken ka ya zagaya ko ina hasken fa ya zarce na kendir. Kai Allahu ya zaba Aliyu kai sarki a cikin gaya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Aliyu ka zama garkuwa gare mu gashi muna yin farra'a. Duk mai sanya ga sarki ya zo garinmu a ranar Juma'a. Dawisi sarkin wanka wankan ka ayya zarce na jama'a. Gayawa mun maka addu'a Aliyu kai mulkin ka da gaskiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Zuciyar mu ta yi fari tas gashi muna ta sarki murna. Jinjina mata zama dole ai gare ka dan kowa ma ya shina. Zaɓin Allah kai ne Aliyu yanzu ba wata sauran magana. Gaishe ka magajin kirmau Ibrahim ala kyauta ta kwanciya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Dakta Aliyu kafin sarki na san ba ka so a yi fitina. Yanzu ka zama kirmau na biyu cikin garinmu ka dafa mana. Ga mai gabas ya dawo garin samu kan mun taya murna. Sassauci ya zo gare mu don haka ba sauran wata turjiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Ibrahim ya tafi ga Haidar nan ya zo yanzu ya dora. Ayyukan alkhairi tuntuni tsakanku dai su ne suka fara. Kai duka ikon Rabbu ne yadda ya so hakanan zai tsara. Gayawa mun maka addu'a Aliyu ba mai yi maka murdiya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Hadari sa gaban ka inda kake so wani mutum ya birki. Aikin alkhairi ya zo gare mu gashi muna yin doki. Ga mai farin jini Dakta Aliyu ganin ka na saka shauki. Sunan ka ya zagaya ko ina cikin jihar mu da duk Najeriya. Yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaɓen Allah za mu bi dai shi ne zaɓen gaskiya. Zaki shugaba a cikin dawa Aliyu kai ne turmi sha daga.
zuma kake sai da hayaki wane yaro fa ya zo fa ya ɗauka. Na jinjina a gare ka mutan garin musu nai min barka, nisan kwana kara shi Allahu ne ya dade mu da lafiya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Gargami kake wandan karfe kowa ya sa shi ba dama, damuna kake bakka mugunta Aliyu kai ne da raba gardama. Arziki kam ya zo ai garinmu yanzu ba wata sauran tantama, shalilan sarki kai sarki kuma gashi muna da tutiya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Zuwan Dakta Aliyu na tabbata sai mun samu ci gaba, makarantu ga banki har kasuwar mana san dole a sa gaba. Alhamdulillahi garin gayawa mun zarce mu ci tsaba, ci gaban dai ai ya zo mana Aliyu ba mai yi maka murdiya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Da zuwan Dakta Aliyu ma'aikatu dukka yi musu sabis, bangaren ne fake da ko gaba daya ka canza musu sabis. Ba a zancen fakiran waya ballanta na fakace no sabis, kai duk komai ya gyaru zuwan Aliyu garinmu gaba daya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Asibitoci ka jajje ka bai marasa lafiya tallafi, ma'aikatu ma ka zazzagaya cikinsu ba mai yi maka korafi. Dakta Aliyu a ɓangaren mu kan ka zama babban sufi, gayawa mun maka addu'a kai mulkin ka ya zarce Ethiopia. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. ECC ta firamare ganin ka yara kowa murna, yan sakandare sun tantance ganin ka da fara'a ta bayyana. Ba a zancen yan jami'a cikin su duk ilimi tun ka gina, kai Aliyu na san mai ilimi ne don haka san ba kayin fariya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Fadawa sun murna da zuwanka kowa ya daga sauti, talakawa na jinjina da zuwanka ba sauran bati. Bagaudaci kaji daga nadin sarauta sun zama siti, mu kam sai hamdala dai Aliyu ka kawo ci gaban gaya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Kai gado sai dan gado Aliyu dai ya gadi sarauta, a cikin ahalinku gaba daya duk kai ne ka cira musu tuta. Kai mu kan manya mu baya don mun san aika cancanta, labarin ka shi fa muke so ya dangana daga nan har Saudiya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Rubutaccen lamari Aliyu kafu bairowa ne warraka, rijiya kake gaba dubu Aliyu dole ne fa a ce ma sadaka. Sadakallahul fa'azim nake nufi Allahu ya kara zalaka, kai ta aiki kan al'umma a nahiyar mu a ce maka siniya. Yan gaya sai murna, Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya. zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya. Jita-jita zancen banza ga wasu mafasina yin sai gumi, wasu harafastun suka dinga yi amma a yanzu suna yin ta
gumi kayi yarima kayi ciro ma ka samu sarkin bazancen tsimi Allahu ne fa yarda Aliyu kai sarki a cikin gaya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya mai hakuri shi zai dafa dutse da gaskiya a cikin al'umma dukkan mai haƙuri a duniya nasara sai ya cimma Aliyu kai haƙuri ga shi yanzu sarautar mata zoma haƙuri gado na ma'aiki gare shi duka muke yin tutiya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya masarautin jihar Kano guda biyar ba wacce ta zarce ta haka kwaikwayo dukkansu suke yi sun fatan alaba su ya takan Kano bici karaye har ranar ma duk sun ce ana saka kai duk gaya ta zarce su Aliyu dole su ce maka siniya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya Kurawa kun yi rawar gani cikin garin mu fa kowa ya sani Sullabawa ku yi haƙuri domin yanzu ba kure shi ne ya gini Asalin kurawa dai Aliyu Ibrahim shi ne tuntuni Kurawa mun yi mu baya gare ku dole a yi maku jiniya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya Fulani sai na sanya har da ke akan ke baiti na sai na gina uwar gida gun sabon sarki har zan wace sai gashi fana tunu to ga ki lakcara mijinki dakta mata dole gare ki su jinjino mijinki ya zama babban sarki shugaban sarakuna na jihar Kano kai haji ya faraki ya gare mu san ba ta yin shariya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya ko gafara ne tuya ta bansa da albasa ba kamshin tabarar uwa baitin nan sai da ke farin jini Allahu ya ba kin aure sarki kin haifi sarki a gaskiya kam kin ya bajinta kin hakuri kin cimma nasara a rayuwa kam dole ki huta mai babban daki nake nufi Allahu dai ya kara kusanta ga ma'aikin mu fa Muhammadu dan shine shugaban duka anbiya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya wannan rana fa muke jira ga ta a yau Allah ya kawo ta ranar Dakta Aliyu zai karbi sanda girman nan ta sarauta a gurin gwamna ganduje kadimul islam ka cancanta shugaban gwamnoni na arewa da duka mafaɗin Najeriya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya bisalam don huta kafin na sha ruwa fa na zafa na dora baitukan Dakta Aliyu da rabana shi ya nufi ne na tsara alhamdulillahi na goda Allah shi ya nufi ne na rera waka kan sabon sarki Aliyu dan Ibrahim kunjiya yan gaya sai murna Dakta Aliyu ya zama sarki a gaya zaben Allah za mu bi dai shi ne zaben gaskiya gayawa sun baka jinjina gabasawa sun baka jinjina gezawa sun baka jinjina warawa sun baka jinjina dawakin kudu sun baka jinjina yan wadilma sun baka jinjina ajin gimma sun baka jinjina albasun ma sun baka jinjina gagar kwamma sun baka jinjina ake mannan daga ya yan marasutar ne kuma sun ce ka
kai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Shugabansu Dr. Aliyu ne ɗan Ibrahim ba kaji da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Dr. Abdullahi Umar Gando da baiti na sanya da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Kadimul Islam na jihar Kano ba a komai sai inda kai. Kowa ya zo ya jinjina. Kamai Aliyu sarauta ta gaya dan haka ka cika cib kai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Sakataren gwamnatin jihar Kano wazirin gaya na sa har da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Alhaji Usman dan Alhaji ayyukan alkhairai sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga sanatan kudu kowa na kaban da barawo mai jiji da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Kabir Ibrahim dan gaya ci gaban gaya ka kawo shi kai. Kowa ya zo ya jinjina. Kai ga memba na garin gaya ajin ya albasa na sanyo da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Abdullahi dan Mahamudu kishi na gaya samsam baya kai. Kowa ya zo ya jinjina. House of Assembly na saka Abubakar Dalladi har da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga ciyaman 2 times nan triple za kai kai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ahmad tashi fa nake nufi abban Mustapha ba kaji da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Galadi mana garin gaya Abubakar Abdulkadir da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Jafar Usman ne zan saka turaken gaya muna shiri da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Sani dawaki na gabasawa magajin gaya komai sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Bashir dan albasin na saka makaman gaya dole na sa da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Wadda Aliyu baitin na gina madakin gaya komai sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Yaya Mansur dan Ibrahim wamban na gaya hakimin sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga Abdullahi na yaya da madamin gaya ba mai ja da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Faruku Sunusi zan saka jarman gaya na gaishe da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Bashir Dadu na sa da kai bauran gaya ba a ja da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Abdulaziz Garba dan gafasa walin gaya ni na sanya da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Umar Ibrahim Batayya sa'in gaya muna shiri da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga dan maje na garin gaya Nasir Majje bar rabuwa da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga mai shadda yadi har atamfa ga leshen ma na sanya da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Tahir Hungo na sa da kai falakin gaya muna faji da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Kai ga ubando mana garin gaya Isma'ila magaja a gaida kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ibrahim Ibrahim darwa tangaya samsam baya kai. Kowa ya zo ya jinjina. Dawakin gaya ban manta ka ba da mai jama'a na gaida kai. Kowa ya zo ya jinjina. Sakataren masarauta namu ne Bello Halilu muna ji dai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga sanata na arewa gaida kai barau ai jibrin sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Garba jajaye tuni na saka bidiyon gaya na san sai da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Yan uwana dole na sa da ku dan na sani ba kwajiji da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Abdulkadir Ibrahim ya sayyadi ayo na sa da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Ga Abubakar Ibrahim siniyan mota na gaishe da kai. Kowa ya zo ya jinjina. Sarkin shayi na garin gaya Umar haza ma sai da kai. Kowa ya
zo yayi jinjina. Ko kashe Yusuf tuntuni na saka okono so okada sai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Abubakar Inuwa dan Dalhatu Hurera angon Hassana sai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Ciro ma namu na nan gaya Buhari Faruku na gaida kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Ahmad Annur na saka Excellency Sayyidi sai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Zaharaddin Sabah Hayatu City Boy na sanya da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Shamsu Bello na sa har da kai na kawo sarkin data har da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Muhammad Mustapha zan saka Baffa Oko na gaishe da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Usman Inuwa dan Dalhatu Baturan manyo sai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Nasir Faisal na saka Aminin Abdul sai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Abdul S Umar sai da kai, wakar ta gino kuma kai da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Wannan wakar sarkin mu ce Dr. Aliyu muna fahari da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Ka bai matasa aiki na sani daga zuwan ka muna murna da kai. Kowa ya zo yayi jinjina. Da zuwan Dr. Aliyu ni na sani ya kawo ci gaban gaya. Yan gaya sai murna Dr. Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓin Allah za mu bi dai shi ne zaɓin gaskiya. Yan gaya sai murna Dr. Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓin Allah za mu bi dan shi ne zaɓin gaskiya. Yan gaya sai murna Dr. Aliyu ya zama sarki a gaya. Zaɓin Allah za mu bi dan shi ne zaɓin gaskiya.